su cire smart assist su zo mu kara kuma ga court nawa. As you all know, my name is Abdulaziz. I'm here together with, can you please tell us your name? Abdurrahman Musa. Okay, Abdurrahman Musa. Me za ka yi magana akan masu sa smart assist a e-football? Yau za mu yi jawabi akan e-football. Magana ake saboda akwai masu renin wayo sai su zo su sha mutum a e-football suna tunanin sun iya, ashe duk ɗan smart assist ne, rabi kwamfuta rabi iyawarsu. In sun isa su cire smart assist in bai sha mutum ball 15-20 ba. Ka ji mana to ai kai maka sa mana kawai to ai ni na iya ne, ba zan iya aiki da smart assist ba. Duk wanda kaga yana aiki da smart assist dan koyo ne. In aka saka yana ragewa ne ko kuma dai kawai kai baka so ka sa ne? Smart assist mutum ya ga dama ma shot daga tsakiya ka ji ta a zaren ka tana lilo, kaga ba iyawar su bane, wannan iyawar kwamfuta ne. To kwamfuta ne take buga ko kuma shi yake bugawa da handle nashi? Kaman dai ka ba coach naka ya buga ma wasa ne sai ka ƙara shiga wasan kana bugawa, to shine